suna ainihin yammacin Makka. To su ne suka taso suka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da suka zo da manzon Allah sun zo tattaunawa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karshen rayuwar manzon Allah ne. Suka zo suka samu manzon Allah dangane da wasu wato abinda suke bukatar su ji dangane da alkur'ani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo daidai lokacin sallar asar suka zo aka yi sallar asar, aka fita daga masallaci sai suka shiga cikin masallaci suka yi zaman su. Manzon Allah bai hana su ba, suka je suka zauna cikin masallaci. Lokacin ibadar su nayi a cikin masallacin manzon Allah suka ta suka yi ibadar su ta ainihin na kiristanci su. Manzon Allah ya ce ku kyale su yi. Manzon Allah bai hana su ba, mu anan ba.